Sabuwar fasarar Sultan Masuburbuda. Ina son ku sani cewa ‘ya'yana ba wai nauyi ne a gare ni ba, kuma kasancewarsu matsayin ‘ya'yana ba wai shi ke nuni da su kaɗai ke da gadona ba. Ku shirya! Wannan yakin da Fike Ramdas ya soma, kun sani cewa burinsa shine yi wa wannan jam'iyya zagon ƙasa, don haka da shi da tawagarsa ko me za su yi ba za mu taɓa kallon sa matsayin jarumai ba, har sai lokacin da suka samu zarratin karar mu gaba da gaba. Nan ba da jimawa ba za a ji labarin da zai girgiza dukkanin mutumin da yake da keshin kansa, musamman ma idan ya zama mazaunin Kerala. Ku sani wannan siyasar kasar tamu kasuwanci ne kawai. Wani zazzafan al'amari na shirin tunkarowa, lallai ya kamata mu shirya masa. Gaba ɗaya na kasa yadda da cewar jininka na iya maye gurbin ƙimarka a bainar jama'a. Sam waɗannan mutanen ba su cancanci tausayawa ta ba. Ka bincika ko da akwai wani suna guda ɗaya wanda suke takun saƙa da shi. Tun daga kan rukunin yan ta'adda zuwa rukunin ƙungiyoyin aljihad, babu ɗan yake da zan daga wa kafa. To wai har yanzu ba ku samo shi ba? Madam, a yanzu haka muna ta kokarin bibiyar sa. Turkiya, London, Faransa, Yemen, Senegal, Iraki da kuma ƙasar China. Yana yanzu. Da wata